Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Kafara kashi na 5 daga bakin na Ismail Modibo. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. A cikin kashin da ya gabata mun tsaya ne a washe gari wato ranar zuwa audition. Tun da wuri Ibadat ta shirya ta tafi gidan Baba Musa a inda ta tarar da wasu da suke neman aiki su 5 sun hallara. Zuwanta bai fi da minti 20 ba, kowa da ake buƙatar ya zo Baba Musa ya ɗauke su a motar wato su 6 kenan zuwa White Mansion. Tun a hanya gabanta ya riƙa faɗuwa tana cewa a ranta, to Allah gani, Allah ka taimake ni, kada mu dawo hannu Rabbana. Babu daɗewa suka iso ga White Mansion. Tana kallon gidan gabanta ya faɗi ras, bugun zuciyarta ya ƙaru, jikinta ya ɗau kyarma don fa gidan ya mata kwarjini ina kuma ga mai gidan. A nan muka tsaya yayin da a yanzu za mu ci gaba. Lokacin da Baba Musa ya kawo su Ibadat da sauran waɗanda za a ma audition domin aiki a White Mansion, sai ta kasance a cikin yanayi na tsoro da faɗuwar gaba. Especially da ta kalli White Mansion ta ga ya wuce duk tsammaninta. Masu gadi suka ba ma Baba Musa damar shigowa ciki ya yi parking ya umarce su da su fito. A sanyaye kuma cikin rawar jiki Ibadat ta fito tare da sauran masu neman aikin. Kai tsaye suka shiga ga White Mansion. Aka yi checking ɗinsu suka yi sign in. Daga nan Baba Musa ya wuce da su ya zuwa main hall. Suka yi tsaye cirko-cirko kamar zakaru. Bayan cikar wasu seconds sai Chief of Staff wato Imran ya bayyana. Suka gaisa da Baba Musa kafin ya kai kallonsa gare su 6, maza 4 mata 2. Hold on, ya faɗa tare da tafiya zuwa oval ɗin don ganawa da Ismail. Lokacin da Imran ya shiga oval bai tarar da kowa ba, don haka ya tabbatar da Ismail yana ɗakinsa. Ya fito ya wuce ya zuwa ga ɗakin Ismail. Boss, ya faɗa a sanda yake shigowa. Bai tarar da kowa a falon ba, ya wuce bedroom a inda ya ji ƙarar ruwa a washroom. Boss, ya ƙara faɗa, baƙinka sun iso. Okay, hold on. Don haka Imran ya dakata har ya fito. Waiga ya yi ya ci karo da Ismail gaba ɗaya tsirara. Oh shit, ya faɗa tare da kau da kai. Ismail ya yi tsaki. You reacted as if yau ka so maganina a haka. Juyo ni mu yi magana. Imran ya juyo da kallonsa ga Ismail. A wannan lokaci ne masu sauraro za ku ji ya siffofin Ismail Ibrahim suke, da kuka daɗe kuna jira. Da farko dai mu soma da tsawonsa. Tsawonsa ya kai 6'3", skin ɗinsa warm brown, wato ta yi haske mai kalan ja-ja, wato ba ta da haske sosai sai ja ya gauraye. Ta ba da kalo kamar na ɗan Latin America ta kuma yi kyau sosai duba da mai ita ɗin ba talaka ba ne. T-center na fuskar Ismail yana ƙyalli wanda ke nuna yana da combination skin type. Tsawon hannunsa ya kai 25 inches. Faɗin arms ɗinsa wato biceps flexible idan ya buɗe su suna iya kaiwa 16 inches. Faɗin kafaɗarsa ya kai 22. Six packs ɗinsa sun zauna a cikinsa daram. Duk da kuwa cikinsa ba shafaffe ba ne ya ɗan taso kamar tumbi, amma bayyanar six packs ɗin ya nuna ba tumbi ba ne halittar cikin ne a haka. Hammatarsa ta yi clean tamkar mutum ya yi lasarsa. Wato ta yi sululuf babu gashi kuma tana fitar da ƙyalli yadda ya kamata. Idanunsa ba su cika haske ba kuma ba su cika ja ba, wato sun yi ɗan ja-ja kaɗan. Girman kwankwasonsa ya kai 33 inches idan kun yi compare da girman kafaɗansa da damtsensa. Saman jikinsa ya fitar da V-shape yadda ake so. Girman ɗuwawunsa a zagaye sun ba da 39 to 40 inches wanda ke nuna sun fito da kyau. Girman cinyarsa ta kai 24, lallai kam akwai cinya. Shape ɗin fuskarsa da faɗi, hancinsa bai cika girma ba. Even though ya yi pointing daidai misali.
Girarsa tana da yawa. Style na gemunsa da kansa ba za a sa su a lissafi ba, domin yana iya canja su a duk sanda ya so. Amma abin burgewan ga gashin kansa, gemunsa da ma jikinsa gaba ɗaya. Ba baƙin gashi ba ne, jan gashi gare shi da yake ba da kalan skin ɗinsa, da yake natural ne kuma yana shan gyara ya yi kyau sosai. Leɓensa bai yi ja ba kuma bai yi baƙi ba, ya ba da brown colour kusan daidai da kalan skin ɗinsa, kuma ya yi kyau daidai da yadda ake tsammani ga namiji kamar sa. Kalan azzakarinsa ya yi duhu a kan sauran skin tone ɗinsa, a zagaye da azzakarinsa kuwa ya zuwa ga cibiyarsa akwai gashi daidai misali, wanda ya zamanto sexy. Still kuma azzakarin nasa da yake kwance ba za mu tantance tsawonsa ba kai tsaye tun da ba tashi ya yi ba. Amma duba da yanda ya kwanta da kuma mai ita ɗin, muna da tabbacin samun azzakari mai girma da kauri da cikar haiba. Fuskar Ismail ta nuna aura wato kwarjini, wayewa da dakewa da wayo da sanin me yake ciki. Overall kuma idan muka yi maganar shekaru, Ismail ba zai wuce shekaru 30 ba. Imran ya ce, suna jiranka. Ismail ya ce su shigo, ya janyo towel zai fita. Imran ya ce, my goodness, a haka za ka fita? Ismail ya ce, akwai surukina ne a cikinsu. No, but show some formality, boss. Fuck you. Ismail ya faɗa tare da fita. Gida kai kawai Imran ya yi ya bi bayansa, ya fita ya ba masu Ibadat umarnin su shigo kawai. Ibadat dai a can baya ta tsaya, wato da suka yi layi ita ce ta ƙarshe. Lokacin da Ismail ya hakince a kan kujera yana kurɓar giya, daga shi sai ɗan towel ɗin da ya ɗaura. Na san za ku yi gulmarsa, amma sai dai kowa ya bar abin a zuciyarsa, tunda already an gaya musu waye shi. Ismail ya ƙara cika glass ɗin giyan ya shanye. Idan sai ya ƙara fito da ja da nuna alamun ya fara maye. Ya kai kallonsa ga matashi na farko wanda yake riƙe da takardunsa a hannu. You, Ismail ya faɗa yana kallonsa. Matashin ya ce, boss, ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Matso. Gaɗin ya taho jikinsa yana rawa. Ya zo ya tsaya gaban Ismail. Turn around, ya faɗa yana jifansa da wani kallo. Jikinsa na kyarma ya soma juyawa. Why are you shaking? Ko kana jin sanyi ne? Imran. Ismail ya kalli Imran. Boss. Imran ya amsa. Jikai ɗinnan da Baba Musa ya je ya kwaso, haka za mu sa shi a cyber security. Gaɗin ya ce, sir, I have a degree in software and to hell with your degree, man. Ismail ya katse shi cikin zafin rai. Guy, da ƙyar kake iya tsayuwa. Your whole body is shaking and you are talking about your fucking degree. Imran ya ce, boss, maybe he's right. Maybe ya san me yake, ko ka masa kwarjini ne. Ismail ya yi guntun murmushin da iyansa leɓensa ya ce, okay, tun da na masa kwarjini ne nemi aikin a wani wajen. Ba za ka iya aiki a White Mansion ba while you don't have enough confidence. So get the hell out of my face. Guy ɗin ya duka zai fara roƙo, Imran ya dakatar da shi. Kar ka ɓata ma kanka lokaci. But you can try again next time. A sanyaye ya fita ya ba mu kowa tausayi. Next, Ismail ya faɗa yana kurɓar wani kofin giya. Guy na gaba wato na biyu ya bayyana ya tsaya ƙiƙam kamar soja, idansa na kan Ismail Ibrahim. Ismail ya ƙare masa kallo kafin ya ce, kai ma digiri ɗin ne da ke? Yes, boss, ya faɗa tare da ajiye CV ɗinsa. Ismail ko kallon CV ɗin bai yi ba. Ya juyo gare shi ya ƙare masa kallo. Kafin ya ce, me ka fi so, zafi ko sanyi? Guy ɗin ya ce, sanyi, boss. Really? Yes, boss. Okay, Ismail ya faɗa tare da kallon Imran, da masa wata inkiya wanda shi Imran ɗin ya amsa assignment ɗin. Ya tafi ya buɗe firij ya ɗauko wani ruwa mai masifar sanyi a 4 liters
bucket ya kawo. Ismail ya tashi har ya soma tangaɗi, giyar ta soma ratsa shi. Ya ɗau bokitin nan mai ruwan sanyin nan ya kwara ma gayen nan. Sauran tsoro ya kama su, musamman Ibadat da ɗayan macen wanda sun sakankance lallai aiki a White Mansion ba nasu ba ne. Shi kuwa gayen da aka kwara ma ruwan ko gezau. Ismail ya ajiye bokit ɗin ya ƙura ma gayen ido. Babu alamun kaɗuwa a tare da shi. Ya murmushi, ya sa hannu ya cafko zakarinsa, ya riƙe gagam. Gayen nan bai motsa ba. Ismail ya juya kamar ya tafi. Cikin masifaffen zafin nama ya juyo ya kai ma gayen nan naushi a fuska. A mamakinsa ya tare wannan naushin da dukkanin ƙarfinsa. Jikinsa ko gezo, dukkaninsu sun tsorata, don fa da naushin nan ya samu fuskarsa, to sai dai uwarsa ta haifi wani. Ko da ganin wannan gangancin sai ɗaya daga cikin gaye ɗin nan ya zage jikinsa a layi. Ya ce ba zai iya ba, ya haƙura ya fita. Ismail bai tsaya a nan ba, haka ya ƙara dunƙule hannu ya naushi gaye ɗin nan a ciki. Sai da ya ɗan yi baya kaɗan, amma ya gyara tsayuwarsa ya shanye. Imran, Ismail ya kira Imran. Imran ya amsa, yes boss. Ina son wannan, secret service agent nake so ya join. Okay boss. Gaye ɗin ya rusuna cikin godiyar girmamawa kafin ya ɗau CV ɗinsa da sam bai yi amfani ba, ya yi gefe. Ya jira a sallami saura. Namiji na huɗu bai kasance ba face fragile, kalan mazan nan ne masu yanayin rashin ƙarfi da sanyi. Kyakkyawa ne sosai, sai dai ba zai ɗau wahala ba sam. Ko wani dalili ma ya sa ya tsaya bayan ganin wannan lamari, oho. Don fa wanda ya gudun ma ya fi shi siffar ƙarfi. Ko da Ismail ya ƙyalle ido ya gansa a sanda ya matso sai ya yi murmushi. Girl, ya faɗa cikin tsokana. Boss, gaye ɗin ya faɗa cikin rashin fahimta. Ya yi saurin matsowa ya miƙa takardunsa. My CV, boss. Ismail ya saɓe baki. I see you can do a lot more than what is your CV, girl. Ismail ya faɗa yana ƙare masa kallo. Jikinsa bai nuna rawa ba ko tsoro, sai dai rashin fahimta. Boss, ya ƙara faɗa. Kana buƙatar wani abu after CV? Ismail ya yi murmushi ya ce, yes girl, I see you can give a nice blowjob. Kowa sai da ya ɗago ya kalli Ismail. Boss, Imran ya faɗa da nuna ya san fa me yake faɗa. What? Ismail ya ce cikin basarwa. Imran, kana tunanin in gayen nan ya kama tsotson burarka, ba za ka manta yadda ke ciki ba? Ya juyo ga gaye ɗin. Am I right? Gaye ɗin ya ce, boss, don't lie to me, girl. Ya katse shi. You are hired. Cikin murmushi da farin ciki gaye ɗin ya kama godiya. Ya ɗauki CV ɗinsa shi ma da san bai yi amfani ba, ya koma gefen gaye ɗin nan na farko. Gayen nan na farko ya ce cikin tsokana. Hello girl. Ya amsa da fushi. Me haka? Dan ya faɗa fa ya aka ce haka nake. Gayen ya ce abin da ya gani ya faɗa. Dan leɓen nan naka Allah kaɗai ya san buga nawa ya lashe. Ɗuwawunka sun buɗe kamar na mace mai haifuwa. Come on girl, tunda ya ɗauke ka kuma ka san dalilin da ya sa aka ɗauke ka, sai ka ba mu aikinka muhimmanci. Ismail ya matso ga ɗayan macen da daga ita sai Ibadat. Ya zagaye ta sau 3 kafin ya ce, wannan ina kuma Baba Musa ya ɗauko ta, numfashinta ma ni ban yarda da shi ba. Ga ki baƙa, ji yanda kike ta wani zare idanu. Anya ma baki da mugun baki kuwa? Daga gani ma za ki gulma. No. Koma inda kika fito. Shit. Ya fasa gilas ɗin giyan da ke hannunsa cikin fushi. Ragowar giyan ya kware ya koma ya zauna. Wasu kalan mata Baba Musa ya je ya samo ne. Ke kuma da kika tsaye kamar gunki fa? Ya faɗa yana kallon Ibadat. Ibadat ta juyo ga gefen hagunta, ta hango fakar, ta je ta ɗauko ta fara kwashe kwalban tare da ƙoƙarin goge ruwan da giyar da aka zuba.
Imran ya yi murmushi, don haka ke nuna Ibadat tana da masaniyar abin da ya kamata da kuma abin da ya kamata ta ce, musamman da ta zama ƙarshe kuma yake cikin halin fushi. To amma shin Ismail zai ɗauke ta? A cikin littafin Kafara, ni Ismail Modibo nake cewa mu tafi ga zuwa kashi na 6 domin jin ci gaban wannan labarin. Domin ji yanda interview ɗin za ta ci gaba da gudana tsakanin Ibadat da kuma Ismail. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.